Yauwa da fari za ka nemi Gmail ɗinka ka danna kamar haka. Idan ya nuno ma haka sai ka danna wata alama ga ta nan daga ƙasa kamar haka. Yauwa to da zaran ka danna ta za ta kawo ka kamar haka nan wurin. Sai ka danna wannan gurin yanzu da take nuna ma cikin wayar. Bayan ta nuna ma haka, to daga baya sai ka danna nan wurin. Yauwa yanzu da ka danna za ta wuce a mataki na gaba. Ga shi nan wannan na farkon nan inda aka rubuta Google, to nan za ka danna. Ga shi nan ana ma alama a gurin. Alama ga ta nan da aka yi alama guda biyu sai ka danna gurin. Da ka danna gurin insha Allah za ta kai ka can inda za ka buɗe wannan Gmail account ɗin naka. Waya ko da ka yi restaurant ɗinta, in ka yi wannan abu insha Allah za ta buɗe. Yauwa da fari za a nuna ma nan gurin ga shi nan inda za ka danna. Da ka danna nan wurin, yauwa sai ka danna wannan na saman shi ma bara a ma alama a kan shi yanzu. Ga shi nan an yi alama a kai. Da zaran ka danna shi zai kai ka inda za ka sanya suna. Wannan na farkon za ka sa sunanka, wannan na biyun shi kuma za ka sa sunan mahaifi ko kuma sunan da kake so. To yanzu mu ga shi nan za mu sa namu. Da yake sunan wannan YouTube ɗin namu Jamilu Usman, ga yan na yi amfani da sunan nawa Jamilu Usman. Yauwa da zaran ka danna sai ka danna next ɗin nan. Yauwa to nan wurin wasu sun fi shan wahala. Wannan na farkon nan kwanan wata ne, wannan na biyun shi kuma kwanan sati ne, wannan kuma na uku shi kuma na shekara ne. Abin da ake ni nan za ka sa shekarar da aka haife ka, a watan da aka haife ka da ranar da aka haife ka. Yauwa to ga shi nan mu a yanzu za mu sa na farkon nan. Na farko na daga sama shi za mu fara dannawa. Da mun yi kilikin a kai zai kai mu a waje. Wannan na biyun kuma ba sai ka tsaya ɓata kanka lokaci ba sai ka danna ɗaya. Wannan na biyun adadin da ya shekarun da ke gare ka za ka iya sanyawa. Ba kuma shekarun da suke a yanzu ba. Shekaru naka a wanda ka yi daga ranar da aka haife ka su ne zuwa yanzu ka ƙirga sai ka rubuta a nan misali. Wannan na biyun kuma sai idan kai namiji ne ko mace ne kai ko kuma dai sai ka danna. Mu ga mun da ke namiji ne ka danna wannan mail ɗin. Ga shi nan zan danna a kai. Da zaran ka danna, to sai ka danna wannan alama inda aka rubuta next. Da ka danna za ta kai ka gaba inda za ka sa sunan Gmail ɗinka. Mu jira kaɗan mu gani. Yauwa ba tare da ɓata lokaci ba. In ta kawo ka nan wurin za ta ce ka sa sunan da kake so. To idan ka sa suna za ta nuna maka. Idan bai daidai ba za ta nuna ma bai daidai ba. Amma idan ya yi daidai za ta ba ka alama. To mu da yake farko mun sa bai daidai ba sai ta nuna kun ga haka bai yi ba. Amma ga zaɓuɓɓuka nan ta bamu. Ba mu san su kuma sai muka sake. Yauwa to kun ga da muka sake ta bamu. To mu kuma da muka tashi sai mu zaɓi wanda yake da sauƙi wanda ko da mun tashi yin recovering ɗin shi insha Allah za mu nemi kayanmu. Ga shi nan wannan ya hau daidai ya yi. Sai ka danna next. Da ka danna next za ta kai ka gaba inda za ka sa passcode. Yauwa to wasu kuma wajen sa wannan passcode ɗin sun fi samun matsala. Wani bai san yanda zai yi sanya shi ba. To da fari in ka zo abin da ake so ka rubuta kalma 8. Kalma 8 ko ka yi space ko kuma kar ka yi space ma dai in ka rubuta kalma 8 ta yi. To mu za mu yi amfani da wannan mu rubuta kalma 8. Yauwa yanzu za mu rubuta. Ku kalla ku gani. Ba tare da ɓata lokaci ba insha Allah yanzu da mun gama za ta buɗe. Ga shi nan ana alama a kai nan za ka danna. Da zaran ka danna za ta kawo ka haka. Sai ka rubuta passcode ɗin da kake so wanda dai ba za ka manta ba. Yau kamar yadda kuke gani mu kun ga wanda muka rubuta. Yauwa da zaran ka gama za ta kawo ka nan. Idan ɗan Libya ne kai za ka sa lambar Libya. Idan kai ɗan Najeriya ne za ka sa lambar Najeriya. Duk dai ƙasar da kake za ka yi amfani ka sa lambar wayarsa a turo maka da code ka sanya. Idan kuma ba ka buƙata ga skip na an rubuta a ƙasa sai ka danna ka wuce. To da zaran mu da yake nunawa ne muke yi muna da su da yawa ba sai mun tsaya sa namba ba. Kawai zan danna ne speak in wuce. To yanzu kun ga na yi alamar cross ba yi min ba. Yauwa yanzu zan danna skip ɗin nan in wuce. Da zaran ka danna za ta kai ka gaba. Yau ga shi yanzu ta nuna Jamilu Usman. Can ƙasa kuma Jamilu Usman ga yanan da sunan da komi @gmail.com. Da zaran ta nuna maka sai ka danna next. Da ka danna next ba tare da ɓata lokaci ba za ta kawo ka nan. Da ta kawo ka nan sai ka danna wannan agari ɗin. Da ka danna shi kamar haka kuma za ta wuce da kai gaba.
ta nuna ma alamun cewa wannan Gmail ɗin naka ya kammala. To da wannan Gmail ɗin za ka iya buɗe Play Store, za ka iya buɗe YouTube, za ka iya buɗe duk wani abin da kake tunanin yana da amfani, musamman TikTok ne, wani Instagram da Twitter, duk za ka iya buɗewa da wannan Gmail ɗin. Kamar yadda ka ga na nuna ma haka, za ka iya buɗewa da wannan Gmail ɗin. Idan har ka buɗe shi haka, za ka iya zuwa ka sauko application, ka shiga ka clicking ɗin wannan Gmail ɗin naka, zai buɗe ba tare da ɓata lokaci ba. Kamar yadda kuke gani yanzu mun samu Gmail account. To da wannan Gmail ɗin account zan iya buɗe YouTube, zan iya buɗe Instagram, zan iya buɗe Facebook da sauransu, duk zan iya buɗewa da shi. Saboda wannan ko da ka yi mawayarka restore, idan kana da shi insha Allahu, in dai har ka riƙe shi ba ka manta ba, kuma ka riƙe wannan passcode ɗin naka ba ka manta ba, to insha Allahu da ka sanya ma wannan wayar taka wadda ka yi mai restore, to za ta buɗe insha Allah. Da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Na bar ku lafiya.